Saurayinki za mu ɗan yi wani prank da ke, ki ce mai kina son ku rabu. Kin ji? To. Yawa kira mana shi. Ce mai kina son ku rabu. Sa mana hasbin. Amu alaika salam. Hello, ina jin ka. Hello, baka ji na? Hello? Baby, ina son mu rabu da kai. Eh. Haka na ce ina son mu rabu da kai. Ina son mu rabu da kai. Eh. Me kace? Kawai ni dai ina son mu rabu da kai. Eh.